Wasa ya ƙare ko kuma in ce barazana ta zo ƙarshe. Ilahirin ire-iren barazanar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi wa ƙasar Iran, a karon farko an yi masa barazanar da ta ba shi tsoro ta fi kowace irin barazana girma da yake yi ma ƙasar Iran. Ma'ana ƙasar Iran ta aika masa da wani saƙo cewa a wannan karo idan aka dawo yaƙi ta ɗauki matakan da sai ta sa shi ya yi resigning da kanshi ya sauka daga kan kujerar shugabancin ƙasar Amurka. Babbar magana, wato ƙasar Iran ta riga ta gano lagon ƙasar Amurka, ba za a taɓa yin nasara a kanta ba. Duk mutumin da yake tunanin wai akwai wani mataki ko ta hanya da ƙasar Amurka za ta bi ta yi nasara a wannan yaƙi, ina ganin wannan yaƙi wannan ya yaudari kanshi. A ƙasar Iran ta riga ta gama gano lagon ƙasar Amurka. Abin da yake faruwa shi ne, na gaya muku ƙasar Amurka tana shirye-shirye, tana so ta ƙaddamar da wani sabon operation, wanda ƙasar Iran ta riga duka ta gama gano waɗannan makirce-makirce da shirye-shirye, kuma tana ta duba mafita da menene ya kamata ta yi irin retaliation, wanda ka san idan fa za ka mai da martani ba wai za ka yi daidai da abin da aka maka ba ne. Idan ka yi daidai da abin da aka yi maka to an yi nasara a kanka, sai dai ka yi da ƙari shi ne ka yi nasara ta yadda za ka sa mutum ya kiyaye ka a nan gaba. Wato suna shirye-shiryen afka ma ƙasar Iran da yaƙi, ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka. Ita kuma ƙasar Iran tana duba menene za ta yi musu ta sanya su nadama ta har abadan abada, da su da ƙasashen Larabawa da suka ci amanar addinin Musulunci da musulman duniya suke haɗa kai da waɗannan ƙasashe. Ƙasar Iran ta shirya ɗanɗana musu kuɗarsu. Wato saƙon da ƙasar Iran ta aika cewa za ta sa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya resigning shi ne, idan ya kuskure ya ci gaba da attack on Iran, to ba maganar iya base ɗin ƙasar Iran ba ne kaɗai. Dukkan wani infrastructure na wannan ƙasashen Iran ta ci alwashin sai ta lalata su. Ni kaina na yi mamaki da aka kai a hari a Baraka Nuclear Power Plant na UAE. Ina ta mamaki ina ganin cewa ƙasar Iran zai wuya ta yi wannan ganganci a ce ta fara kai hari kan nuclear power plant ɗin ƙasar UAE. Ashe fa da gaske take. Wato gwaji ne da somin taɓi na ire-iren wuraren da za a farmaka a rugurguza su a mai da ƙasar to the ground, kamar yadda suke barazanar za su yi ma ƙasar Iran, to yanzu ilahirin waɗannan ƙasashe su ma irin wannan abin ƙasar Iran take so ta tabbatar ta yi musu. Domin ta san idan ƙasar Amurka ta fara kawo hari ƙasar Iran, mafi akasarin cibiyoyin makaman ƙasar Iran suna ƙarƙashin ƙasa, ba a iya cin musu. To hare-haren ƙasar Amurka wannan karo zai zafafa ne akan infrastructure. To menene zai sa duniya ta hargitse a shiga ruɗani da firgici, wanda ya taimaka a shiga yaƙin shi kanshi zai gane ya yi kuskure bai kamata ya aikata haka ba, ko kuma ya taimaki ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudu ba. Musamman ƙasar UAE da ake cewa ma har sun fara karɓan air defense system ɗin ƙasar Yahudu, Iron Dome da dai sauransu, da dai wasu abubuwa da ake coordinating na ƙarƙashin ƙasa. Za ku ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wani posting, wanda a wannan posting ɗin an sanya arori daga kowace kusurwa sun kewaye ƙasar Iran kamar suna kawo hari. Ma'ana a wannan karo za a kawo hari ne na haɗin gwiwa, wato misali an samu haɗin gwiwa irin tsakanin Yahudu da su da Saudi Arabia da Qatar da UAE da su Oman, za a ma Iran irin wannan ƙawanyar da no way to escape, wato shi ne irin plan ɗin da suka shirya. To shi ne fa ita ma ƙasar Iran ta fara shiryawa da lissafa hanyoyin da at once irin wannan hare-haren suna fara sauka a ƙasarta, ita ma za ta yi retaliation, ta yi devastating ɗin ilahirin infrastructure ɗin waɗannan ƙasashe. Wanda wannan abin da zai faru shi ne zai sa lallai tabbas idan ya faru zai kai ga iya matakin sanya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi resigning. Ma'ana waɗannan ƙasashe fa suna ɗaya daga cikin ƙasashen da aka dogara da su wurin samar da mai da gas da man jiragen sama a faɗin duniya. Kuma idan irin wannan lamari ya faru a irin waɗannan ƙasashe, magana fa wahala da ake cewa an shiga, yanzu ba wahala aka shiga ba, yanzu ne ma za a fara shiga wahala. Yanzu ne duniya za ta gane cewa fa an shiga ruɗani, an shiga rikici, kuma irin wannan abu da zai faru ba ma a san inda zai tsaya ba. Saboda haka wannan shi ne shirin da ƙasar Iran ta yi na mai da martani. Kuma na san wannan saƙo tabbas idan ya shiga kunnen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dole ya canza tunani, ya ƙara lissafa ya ga to yanzu ta wace hanya zai ƙara ɓullo ma ƙasar Iran. Wato wannan shi ne karen bana maganin zomon bana kenan. Kun san fa idan ana yaƙi da kai baka da ƙarfi ko yadda za ka kare kanka, ka riga ka gama yawo a wannan zamanin. Abin da zai cece ka kawai ƙarfinka ne. Ba da ban ƙasar Iran tana tanajin irin waɗannan makamai ba, tana shiryawa shiri na musamman
kuma ta gano lagon ƙasar Amurka, ina gaya muku da yanzu ta zama labari. Maganar da ake yi yanzu haka, ƙasar Iran ta tanaji wasu ballistic missile da aka ƙayyade kusan kimanin guda 500 waɗanda aka ce su ne za ta yi amfani da su gurin waɗannan kai farmaki. Waɗannan ballistic missile ɗin da ake magana, waɗannan air defense system ɗin ƙasar Amurkan da na ƙasar Yahudu useless ne against them. Already kun riga kun gani dai base ɗin ƙasar Amurka yadda aka tashe su da waɗannan ballistic missile ɗin, an kasa intercepting ɗinsu. To ire-iren waɗannan ballistic missile ɗin ta ƙara musu fasahohi a kansu, waɗanda su ne ta ware za ta yi devastating ɗin gabas ta tsakiya, ƙasar Yahudu da sojojin Amurka da ƙasashen Larabawa da suke taimakawa a murƙushe ƙasar Iran. To na san dai idan wannan labari ya isa shugaban ƙasar Amurka, maganar kawo wannan hari ina jin dole a zo a canza shawara a lissafa a ga ta ina za a biyo, wanda kun san da yadda ake ta tuhumar mahukunta suke ta tuhumar jagororin wannan yaƙi a ƙasar Amurka, irin biliyoyin daloli da aka salwantar, jiragen yaƙi 39 da dai sauran abubuwa da suka janyo tsadar rayuwa a ƙasar Amurka. Ana ta ƙorafi, ana maganganu marasa daɗi, ana tuhumar shugaban ƙasa da muƙarrabansa. To jama'a ina kuma ga yaji ya ƙara jefa ƙasar Amurka wannan yaƙin da zai kawo musu ruɗanin da ya ma wuce yadda ake tsammani. Ai kun san magana ce fa lallai dole a buƙaci ya resigning. Wannan shine saƙon da ƙasar Iran ta aika ma da ƙasar Amurka. Kafin wannan saƙo, ƙasar Iran fa ta kama wasu tarin tilin makamai da aka yi yunƙurin shigo da su cikin ƙasar Iran ta yammacin ƙasar ta ƙasar Iraki. Wato waɗannan makamai an fara wasan cikin gida ne, yaƙin sunkuru, baya ga tashin bom da aka gani a Bet Shemesh, wanda da farko ƙasar Yahudu ta fara ayyana cewa wannan hari ne daga ƙasar Iran, wato ma'ana an yi amfani da irin jami'an leƙen asiri na cikin gida aka tayar da wannan bom ɗin. Daga baya kuma ƙasar Yahudu ta zo ta ce wai a'a ba ƙasar Iran ba ce, ita ce ta yi wani gwaji a wannan gurare, wanda kana jin wannan magana ka san contradiction ne, ƙarya ne. Me ake so a rufe? Cewa suna da tsaron da ba wanda zai iya penetrating har ya kai wannan guri, wanda wannan inda aka kai wannan hari na gaya muku cibiyar ƙera makamai ne, cibiyar ƙera sarrafa duk wani abu ne mai amfani a ƙasar Yahudu na nau'in makami. Ma'ana yau a ce ƙasar Iran har ta samu fawa ta kai wannan guri ta tada wani bom haka da ya kusa ya lalata wannan masana'antu, su babban naƙasa ne da abin kunya a gare su a faɗin duniya, wanda da farko har sun jingina ma ƙasar Iran, suna ganin za a kalle ta a matsayin wata ƙasa mai laifi ko da ta gaza ko ta wani abu da ta saba ma ƙa'ida da za a ɗauki mataki a kanta. Daga baya kuma aka gano cewa fa amma bayyana cewa ita ta yi wannan aiki, kamar an ƙara mata ƙarfi ne, an nuna cewa fa jami'an leƙen asirin ta suna da tasiri, sai aka yi sauri aka ce ai ba ita ba ce. Wanda wannan maganganu ku kanku kuna sauraron su kun san akwai renin hankali a ciki. Wato an fara wasan cikin gida kenan. Wato kamar yadda ake ganin ƙasar Iran tana amfani da drones suna ɗan kai farmake-farmake ƙasashen Larabawan nan, tana duba yanayin tsaro da aka sassanya a inda take so ta kai ma hare-hare. Ita ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu aka ga sun fara yunƙurin tultulo da makamai cikin ƙasar Iran domin a yi amfani da su idan yaƙi ya kacame, yaƙi ya zama cikin gida da cikin waje, da kuma irin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Yahudu. Ku kanku kun san cewa akwai wani abu da yake shirin faruwa, sai dai fa kowa yana sara ne yana duba bakin gatari. Idan na afka zan tsira ko ba zan tsira ba, menene zai biyo bayan retaliation? To wannan abin da ya hana abu ya kacame ko yaƙin ya ɓarke cikin ƙanƙanin lokaci. Jama'a ku daina ɓata ma kanku lokaci. Ƙasar Iran ta riga ta yi nasara akan ƙasar Amurka. Ta riga ta koya ma duniya wani darasi, cewa fa a da kallon da ake ma ƙasar Amurka dan labarin banza ne, labarin ƙanzon kurege ne. Ana ganin ta number one super power, abin tsoron da ka ce za ka yi yaƙi da ita na harba makami ma wannan ba ma ka isa ba, ba za ka fara ba, saboda technology da take da shi da nau'in makaman yaƙi. Duk wani abu sabo idan zai fito a faɗin duniya za a ga cewa a wannan ƙasa aka ƙirƙire shi. Ana ganin ta a matsayin 'yan sandan duniya, sai dai ta ce maka ga inda za ka zauna ga inda za ka nufa, haka ake gani. Amma sai ga shi abin mamaki, ƙasar da take under sanction na tsawon shekaru 47, wai yau ita ce suke wannan drama da ƙasar Amurka, ta nuna yatsa a nuna mata, jira nake ki harban min makami in maida miki da martani. An yi riga an kafsa yaƙin. Installation na ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya, ƙasashen Larabawa ta yi raga-raga da su. Base military base mafi girma a faɗin duniya da babu kamar shi na ƙasar Amurka a Qatar, ƙasar Iran ta yi raga-raga da shi.
To jama'a wannan abubuwan da ƙasar Iran ta yi, duk wanda yake hasashe ko wani kokwanto ko jin ɗar cewa wai an yi nasara ko ba a yi nasara ba, yaudarar kanshi yake yi. Wannan yaƙi ne fa ya janyo sanadiyyar farraƙar ƙasar Amurka da ƙawayenta a faɗin duniya. Ƙungiyar NATO aka yi baran-baran aka samu matsala. Har aka ga Germany fa, ku duba Germany sun samu matsala da ƙasar Amurka. Aka ji shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce a yanzu fa ƙasar Amurka ba reliable partner ba ce. Ku duba fa irin wannan abubuwa da ƙasar Iran ta jona ma ƙasar Amurka a wannan yaƙi kaɗai, ga ruguza military bases, ga nuna ma Amurka yatsa ga shi duk da tana barazana ita ce babbar ƙasa, amma ta kasa cimma muradanta, ana ta kai ruwa rana da ita. Kai abubuwa da dama na kunyata ƙasar Amurka. Already ƙasar Iran sun riga sun gama yin nasara a wannan yaƙi. Kawai dai mutane ne ɗan ƙifaɗi da kafafen watsa labarai da abubuwa da yake su suke sarrafa a faɗin duniya, za ku ga cewa kamar fa ba wani abu da ya faru. Amma bari in gaya muku, wannan abin da ya faru da ƙasar Amurka ba ƙaramin babban abu bane a faɗin duniya. Kun san mafi akasarin waɗannan kafafen watsa labarai nasu ne. Hatta mu da kuke ganin mu muna magana da irin wannan yare na Hausa, wani lokaci akwai labaran da wallahi haka muke haƙuri ba ma zuwa mu gaya muku, saboda mun san me zai biyo na consequences akan kafofin, sai mu basar mu ɗan dai sakaye labarin ko kuma mu kawo shi gabaki ɗaya. Amma da za mu rinƙa tsatso muku asalin bayanan sirri da wasu abubuwa da suke faruwa, wallahi sai kun sha mamaki. Kun san mutane suna tunanin ko kana magana da yaren Hausa ai ba ji suke ba, ina suna da technology sosai da duk abin da ka faɗi suna iya maida shi yaren su ji. Saboda haka wani abin dole haka za ka yi haƙuri ko ka faɗi iya abin da ya sawwaƙa don al'umma su ɗan samu farin ciki. In dai a kafafen sada zumunta ne ko a gidajen jaridar sa kake so ga faɗuwar su ko ta nasara da wata ƙasa ta samu a kansu, ba za ka taɓa samu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To dole muke bin irin waɗannan hanyoyin, ɗan abin da za mu iya sanar da ku mu sanar da ku. Amma ina tabbatar muku da ma nasara ai ya wuce a ce 3-0. Duk wani abu da kuke tunani an yi ma ƙasar Amurka, an riga an yi mata a wannan yaƙi. Ina gaya muku a yanzu haka shine last warning. Za mu sa ka yi resigning idan ka kuskura ka kawo mana farmaki. Na gaya muku matakan da ƙasar Iran za su ɗauka. Ko ban ce muku wannan dalilai ya sa shugaban Amurka ya resigning ba, kuma kun san sun isa su sanya shi. Domin idan yaƙi ya escalating beyond military bases, ya fara faɗa ma infrastructure zalla, to ko kun san Gabas ta Tsakiya ta zama tarihi kenan. A ce cibiyoyin wutar lantarki, cibiyoyin man fetur, manya-manyan kamfanoni an rusa su, to me ya rage a Gabas ta Tsakiya? Shi kenan kawai abubuwa sun ƙare, abubuwa sun dame sun kai beyond control. Waye dalili? Oga kwata-kwata, Oga you must resign, that is what will happen. Wannan shine a takaice labarin da na kawo muku, da fatan wannan labari ya faranta muku rai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.